بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ci gaba da karatun na Izziya yau zaman mu na uku kenan, za mu tashi daga wajen da muka tsaya, kuma kamar yadda muka saba muna amfani da yare guda biyu, Hausa da Turanci. Za mu fara fassarawa da Hausa kamar yadda muka saba, sannan kuma mu ci gaba da Turanci. Alhamdulillah, all praise be to Allah Tabaraka wa Ta'ala for giving us another opportunity to continue from our stopped. Last week we stopped at wala fi shay min al-ibadati, then we continue from our stopped, and we are using two language, which is Hausa and English language, and we start with English Hausa language before English language, inshallah. Bismillah. Wa idha taghayyara bima wa min qararihi kat turabi wal milhi wan nurati. Idan ruwa ya canza ya jinkirta bima wa min qarari daga abin da ke daga tushensa, kat turabi kaman kasa, wal milhi ko gishiri, ruwa mai gishiri wan nurati, ko saboda asken ruwa bai ana mutunce bai zai alula da shi ba ko bai zai amfani da shi ba saboda daga tushensa ne ya canza. Aw bima tawallada minhu, ko abinda ruwa ya aifa, wato abinda ruwa ya aifar, ka tulabi kaman gamsa kuka, aw bi tulil mukfi ko dadewar ruwa, fa inna la yadurru, dan ruwa ya canza yayi fari ko kasa ko gishiri duk wannan la yadurru baya cutarwa. Wa yusta'malu fil adati, ana aiki da shi a cikin al'ada, a cikin girke ko ayi wanka ko ayi wani abubuwa da su. Wal ibadati, aka nema za yi ibada da wannan ruwan saboda ya canza ne daga abin da yake tushensa. Wa idha waqa'a fil ma'i qalilan, yani najasatu, idan najasa, wa idha waqa'a, idan najasa waqa'a ya fada ya auku fil ma'i a cikin ruwa, alqalil, ruwa dan karami, dan kaniyatul udui, a cikin kwanin alula, lil mutawaddi'i, ga mai alula, wa aniyatul gusli, da kuma kwanin wanka, lil mubtasili, ga mai wanka. Najasa ya fada, to walam tagayyarhu, kuma wannan najasan bai canza wannan ruwan ba, fa innahu yasihu tatayyuru bihi, wannan ya inganta, ya halarta a yi tsarki da shi. Lakin sai dai yukrahu, an karanta iza wujida ghayruhu, idan an samu waninsa, idan an samu wani ruwa to sai a bar wannan da wato najasa dan kadan ma ya fada, sai a dauka wanda najasa bai fada ba. To wal ma'ul musta'mal fil uduhi wal ghusl tahurun, yace ruwan da aka aiki da shi wajen alula, wani ne ya alula ko yayi wanka, to dahur mai tsalki ne. yukrahu tatayyur bi, amma dai an ki ka je kai tsalki da shi, ma'a wujud ghairi, tare da ka samu waninsa, ruwan da wani ya alula da shi ko yayi wanka da shi, zaka yi anki bai tsalki ne, amma anki a yi tsalki da shi tare da idan kana da wani. Idan baka da wani sai ka sake ruwan da wani alula da shi sai ka kara yi, ko wanda yayi wanka da shi sai ka yi da shi tunda bai bace ba, amma dai anki idan kana da wani. Wa fil musta'mal fi ghairihi, aka ne za yi aiki da cikin wani sa, kal musta'mal fi tabarrudi, aka ne a cikin kamar yin aiki da shi a cikin wankan jin sanyi, kawai dan mutum da ya watsa ruwa a jikinsa ya ji sanyi. Wa ghusl jum'ati, aka ne wankan juma'a, wannan ruwan duka za yi amfani da shi ma za yi amfani da shi, amma an yi zance guda biyu, kaulani, akwai zance guda biyu a kansa. Bil karahati, wasu suka ce an ki aka, wasu kuma suka ce wa adam ya alarta ma za yi amfani da shi. To a nan za mu dakata, sai mu karfasawa da Turanci, kuma kaɗan za mu dinga ɗaukawa saboda a gane karatu, insha Allah. Na'am. Wa idha taghayyara bima wa min qararihi, if the water change bima wa min qararihi, from the validity of it, or from the tools of it, or let me say from the foundation of it, or from the tools of the water, kat turabi, like a sandy water, wal milhi, or a salty water, a water that is somehow salty, wal nurati, and a water that is white, is very pure white water. It's not as usual as the water that you know. So all these things is not a problem that will stop you from using it in your ablution. Aw bima tawallad minhu,
or the water, or something that the water delivered by itself. كالطلب, like a Moses. We all know what is Moses, Moss, Moses. أو بطول المكث, that kind greenish things that used to come out inside water. We call it Moses. أو بطول المكث, or when a water stay long time. So all changing of it, that is the water is white or is salty or is pure, or it change, it even have a Moses inside it. That will not make you to it. That one, that all those things will not cheat it. ويستعمل في العادات, you can use it in your activities, in your daily activities. والعبادات, likewise in your prayers and the rest. You can bath with it, your ritual bath, and you can even perform ablution with it and the rest, etc. وإذا وقع في الماء القليل, that is najasatun, if a najasa, that is unclean something, fall inside a water, في الماء القليل, in a small water, in a little quantity, a small quantity of water, كانت الوضوء, like a pot of ablution, للمتوضي, for those that for a person that is performing ablution, وآنة الغسل, or for a person, or a pot, a bucket, or a pot of وآنة الغسل, or a pot of bathing, للمغتسل, for the person that is bathing, najasatun, a unclean something fall inside it, ولم تغيره, and that unclean something, that is that najasa, did not change that water. فإنه يسيغ التطهير به, for indeed it is clean, it is allowed for you to purify yourself with it. لكن but يكره, is somehow dislike. إذا وجد غيره, if you found another water, then you should use another water that the unclean something, even though it's small, it does not fall into it. والماء المستعمل في الوضوء, and a water that والماء المستعمل في الوضوء, and a water that someone use, that you use في الوضوء in ablution, or someone use it in ablution, you perform ablution, the water remain. والغسل طهور, and maybe someone bath with water, all that water is clean, طهور, it's clean. يكره تطهير به, but it's dislike, it's not that they dislike for you to use it in purifying yourself. ما وجود غيره, once you can find another water. وفي المستعمل في غيره, and using, وفي المستعمل, and in using it في غيره, in another things, كالمستعمل في التبرد, like if they use water في التبرد, they bath with a water that's just normal bathing, without soap, you just bath for you to just feel cold in your body. That water, or ghusl jum'ati, or the water that someone bath with it, that is a Jum'at bathing, that Jum'at bathing that we all know. So all that water that you use for cooling yourself, or the water that someone used to bath, Jum'at bathing, all that water, they talk about it. Some says it's dislike for you to use it. They dislike you to use it. Some says wa'adamiya, you can even use it because there's no ablution, there's not anything bad in it. Some said it's dislike. Some says it is allowed, we can use it. So we stop at this point, and inshallah tabaraka wa ta'ala we continue from faslun kulli hayyin fahuwa tahirun adaniyan aw ghayruhu. Inshallah tabaraka wa ta'ala we stopped at this point, and we continue from faslun, this fasl, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.